ya makim. Amin su amin. Akwai zancen zinariya mai girma shugaban kasa zance da ke yawo a yanar gizo da fadodi da ko ina ana cewa ana ga hidda zinariyan Niger ba kan kaida ba wadansu na cewa barau ne hanya ake bi inda ma an ka kama wadansu wai kilo 1400 na zinariya a kasar Habasha wasu na ganin cewa yalla ma akwai hannun majalisar ceton kasa ciki tunda an yi shiru ba a ce komai ba me za ku ce game da wannan zancen da ke ta yayata to ka san Hausawa mun ce hankali hanji ne komi yawan shi komi tsawon shi a cikin ciki yake karewa in an ce hankali an kare magana sosai kuwa ton guda da 500 ga waɗanda sun ka sani ha sun ka shaida Allah ya tsaida su ranar shaidu mu ba mu ba wanda ya shaida Allah ya tsaida shi ranar shaidu ton guda da kilo 500 da 78 yan gujiya ne da ke kare a cikin aljuhu ba zai yi ba ton guda na zinariya da kilo 578 cikin masu hankali ne fa waɗanda sun ka tsaida haka nan wasu ta sun kai ton 23 aka yi ta su fi sabilillah zo mu ne yana hira da kura sai kura ta ce mai kai wallahi waga ta jiya har yanzu bata hitar gare ni ba ta ce jiya ko ka san fa ita kura hake ce mazo mu jiya ko ka san fa har sahe da mu da su awaki su tumaki muke nan muna wasa zo mu sai da yayi dan nisa sai ya ce kura di ba niki gani kunnuwan ganawa suna da girma amma kake tsammanin magana duka ke shiga ta kama kwakwalwata kura ke zaki ce mini tsohuwan yin wagga da ke tare da ki jiya kin yi wasa da su awaki da su tumaki har sahe duk kina da wannan yunwa kuma baki taba ko guda sai kekewa da dariya kuke yi ka san kekewa ko to zo mu yace ta dibe shi tabbata ne yana da manyan kunnuwa amma ba zance duka ke shiga ciki ba to shine wannan karamar amsar da zan baka ton na biyar ton har 23 koko a dauke shi lisahin waɗanda sun kai hankali sun ka ce ton guda da 500 kilo da 78 an kama su Habasha kai ka gansu a labari da ake tabada labarin wane ne ya rubuta wannan wasiƙa baka ganshi ba ko a ni ban ga wasiƙa to suna cikin waɗanda sun ka gudu nan wurin da mun ka dauki milki 26 watan July mun tardo abinda ake yi bisa kai ga hilin zinariya waɗanda an ka ba izini ko su yi bida ko su tona 356 wannan waɗanda aka ce ma semi mekanize 356 waɗanda aka ce ma artisanal na gargajiya wannan 193 in ka taika diba izini waɗanda an ka ba izini su bidi zinariya su tatsi zinariya Niger wajen 440 da yan diya in ka taika diba duka ƙasa mi ta samu mun hita cikin talaucin da muke ciki mun hita cikin meƙa ma wani hannu mu samu mu biya albashin yan ƙasar mu tunan ka san akwai laushi cikin nadi sosai mun ka ce to wannan a tsaida shi ba mu yarda ba arzikin ƙasar mu yana hita yana unhani yan kurakurai talakawan ƙasa suna cikin lalan hali suna cikin talauci ba ta yiwuwa a ci gaba da haka nan mun ka ce ka a ƙara ba da izini sai mun tantance mun gani wake hidda zinariya cikin ƙasar mu Niger mi ƙasa ke samu ko da bisa takardu fa akwai shi an ce kilo guda duka in za ka hita da shi ƙasar waje ya kamata ka ba ƙasa jika 240 cikin bisa kilo guda duka ikon da mun ka juye yana cikin ginar zinariya mun san da wannan yana cikin fatautukansu mun san kowa inda yake da gidan zinariya a tai minister da min shi ke ba da izini
wani bi a labe ga sabara a halbi barewa suke yi sai a tura malam bizo in ce malam bizo tahi da suna na ga kudi ka tai ga minister da min a baka takardu na ginari zinariya na kasuwancin zinariya ni ne a bayan ka sai in tura ka in an tai ai ba a ganin suna na sunan ka ake gani to shine sun kai tai amma da an zurhu bincike aha ba mun zurhu hashi kuma mun ganshi mun san su guda gudan su masu harkar zinariya su ne da mun ka tsaida sai sun ka hito sun ka ce wannan ya zancin mutunci don mi za mu tsaidawa masu kwangilar zinariya suna samun alhakinsu wani alhaki alhaki ko cin amana to mun ka ce a tsaida shi mun ka tsaida mun ka ce sai mun sake tsari wanda in an ce ka gina mun tabbatar da akwai tsaro mun tabbatar da akwai ma'aikatan ƙasa tare da kai waɗanda za su hidowa alhakin ƙasa cikin abin da duka hito na zinariya shine laihinmu kenan da bai musu dadi ba sai suka bai musu dadi ba sun ka shiga suna ta rubuta abin da suke so kuna tune kwanakin baya da mun ka gani minista min wannan akwai waɗansu da an ka ce su bid'a mun ka ce waɗannan takardu a goge su tunda ba mu kare tsarawa wannan bangare na zinariya ba gwamnati bai sa mutane ba har yanzu ya kare yana da sawa bai sa ba ya kare wadda ido gwamnati suna bisa rijiya zinariya duka wadda in ka hido zinariya ka ɗauki naka rabo ƙasa ta samu naka rabo ya unhwani ƴan ƙasa ba ya unhwane ka kai kaɗai ba don kana iko kana iya ka mirɗa ka zana ka san yadda za ka yi ka hidda zinariya ƙasar waje mun ka tsaye da hidda zinariya ƙasar waje ma'aikata waɗanda a hilan jirgi akwai masu shekara 20 akwai masu shekara 10 akwai masu shekara 5 akwai masu shekara 2 akwai waɗanda ba su kai wannan lokaci ba mun ka ce a sauya duk yana cikin tsari amma sai kaga mutane suna hitowa suna cakula komi da komi saboda Allah mi Allahin mutum da yayi shekara 20 a ce a hidda shi a sa wani tunda wanda yayi karatun wani da za a sawa shi ma yayi wannan karatun kuma kaida wanda yayi shekara 10 mi Allahin mu cikin tsari mu ne fa mutanen ga duka da anka hidda ha da kake jin kucece kucece wannan duka jami'in tsaro ne daga gendarme sai police sai douane su ne fa anka sauya kuma waɗanda sun kai wanga lokaci mi annaku cece kucece fi sabilillah ciki ai ko tsari ne tsari ne ko a gwamnati tance ma ba ana to, ana take wa ma'aikata wuri in ba a sauya muna nan haka ne ka gani ko na'am na'am to haka ne mutane su san da mu amana da mun ka dauka da mu da ƴan ƙasa Allah ne mun ka dauka shaidu mun wuce wannan wurin Allah mun ka dauka shaidu insha Allah da mun ka dauki Allah shaidu ba kuma ba cikin minahici bane ƴan zinariya ai suna nan tare da jama'a kungiya gare su wanda aka ce ma association nigerian des agriers de exploitation et du commerce de l'or suna nan ƴan ƙasa ne an san su a taya tuntube su muna da rijiyar zinariya ko wani cikin gwamnatinmu yana da rijiyar zinariya amma su sun san cikin gwamnatin da mun ka hambare masu riyojin zinariya ba rijiya ba riyoji tun daga nan cikin lipta ko gurma sai ka je arewan ƙasa kibarka ko wani amzagar ko ko wani jado duka suna da riyoji kai hiya da riyoji suna da kamfani inda ake tantancewar zinariya a maida ta ƴar sanda wannan da kake gani da nasaru ke kiya lango da ya juye kan mutane na'am mu kan mu daidai yake zinariya bata juye muna kai ba alƙawalin da a tsakankaninmu da ƴan ƙasa fi sabilillah shine zai iya juye muna kai ba zinariya ba ba mu zo dan zinariya ba ba za mu tahiya dan zinariya ba ba mu bar abin faɗi baya ba na handama da babakere ba za mu barin shi ba ga yanzu da mun kasa Allah ya zammu na shaidu na'am girma shugaban ƙasa mun zo ƙarshen wannan tattaunawa da ku a wannan karo sai dai kasancewar irin yadda yanayi yake a halin yanzu
na zamantakewar yan kasa da kuma irin yadda wasu sabbin barazanoni ke ta wani kira gare ku zuwa ga yan kasa saboda ƙara ƙwarin gwiwa dangance da kokowa da muke akai to ita kokowa in kace kokowa ka ƙare komi kokowa ai baka kokowa kai kadai ko in kace kokowa ko da abokin kokowa na aminci koko da wanda zaka kokowa minahiki maciuci da sai ka kada shi ka cimma guri na'am shine kokowa kokowa da mun ka dauko Allah yana yi muna shaidu dan kyautata rayuwar ƴan ƙasar mu Niger ne abinda duk sun kajiya mahassada ba a ƙare su sai ƙasa ta nade kasashen da sun kai zaman handama kwasa kayan ƙasa kamar wanda ni ga ya ma suna zuwa suna abinda suke so suna kyautata rayuwar su ƴan ƙasar mu na cikin walaƙaici da talauci ba za su bari ba tunda sun kaga hanyar gada mun ka biyo hanya ce ta ceton ƙasa ta fidda arzikin ƙasa ya unhwani ƴan ƙasa mutanen nan mun san da ba za su bari mu ba mu cimma wannan guri amma Allah yana mun shaidu Allah yana tare da mu tunda ƴan ƙasa na tare da mu sun mara mu baya ba za mu kunya ba ba za mu gazawa ba kuma insha Allah ina baka wani dan kwatamce dan ka san da mutane masu kwana su tashi da kwana sa'ad da mun ka shiga cikin tsananin kucece kucece mata wata na Augusta ana cikin tsananin akamuna yaki ko akamuna hari Faransa na ka tsayyagwai sai ta murkushe mu ta maido bazun bisa kai ga karagashi kowa ya gani cikin su ƴan ƙasa Union Européenne wani shugaban ƙasa sun kai tattauna wanda aka ce ma video conference kamar su bi ta na'ura suna magana guda ya bude baki yace ya kamata mutanen ga ƴan Niger a je wajen su a tattauna a san menene matsala a samu mahita na'am ka san makaromi yace mishi ce mai yayi ya hidda bakin shi cikin wannan magana Niger ba tashi bace Niger ta su ce Faransa to watan August na ce ma ba boyayyen zance bane da shi ni na san shugaban ƙasar wanda yayi magana na san kuma amsar da shi ya bashi a bayan jama'a a bayan jama'a ko da ba haka bane kamar wanda muke zamne cikin na'ura suke magana wanda aka ce ma video conference na'am oh yace mishi Faransa ai ba ta su bace Faransa eh ni aka ce Niger ba ta wannan ƙasar bace Niger mallakar Faransa ce subhanallah dibi kaskantawa Faransa ko da taje ta yi revolution wanda aka ce ma revolution juyin hali dubu da 789 mu Niger mun yi iko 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 iri iri ba Niger ba kai iyaka da annan mai kewaye mu Niger ta kakin nan mu wanda ta yi shekara dubaye mun yi iko har na ƙarshe ma wani Borno wani Songoi sun wargaje wannan lokaci su da as-sultana sun wargaje har sultana Katsina kan ya zama Katsina tunda Katsina shine na ƙarshe Gobir kan ya zama Gobir tunda shine na ƙarshe wurin da suke duka waɗannan sun yi milki sun ƙare sannan ne Faransa ta san ya kamata su yi revolution su samu incin kansu Faransa ce ke cewa wai Niger mallakar ta ce haka sai ta gayi tunda mu mun ka gwada mata tana iya gayin haka nan inda tun dadewa mun gwada mata ta yi muna milkin mallaka amma da radda mun ka samu incin kanmu wannan milkin mallaka ya kare arzikin kasar mu mu ne zai unhwana da Faransa ba za ta gayin wannan zancen ba da Faransa na sanin mu ba mallakar ta bace Niger ba mallakar Faransa bace Niger mallaka Allah ce na da ƴan Niger
yau da kawancen da mun ka shiga ɗan AES kowa ya kirshe zani masu zani mai wando ya dar mazariya ɗan Niger su san da babu koma baya hanyar da mun ka bi ita ce mafita hanya wannan babu wani araba dama araba hauni mai son rabawa ya koma Faransa bai da mazamni Niger tunda duk ceri da cutar da za su kullawa ƴan ƙasa za su tono shi su gwada ma jama'a wannan shi ne ke son ƴan ƙasa su sani sabuwar tahiya cikin kawance da ƙasashen mu na Sahel da sarwar ƙasashe aminnai mu ba ta ƙarhi wannan taka wannan wannan gulda ta tabbata da taimako da kariya Allah mu ci mu gurin haƙon mu wannan shi ne muke kira ga ƴan ƙasa ko kuwa ba ta ƙare ba Faransa tana nan tana son ta yi muna zobe suna cikin Benin suna cikin Nigeria suna cikin Lake Chad sun ka gewoyo har iyaka gare mu ta Libi duk sun kewaye mu amma da raidar Allah ba za su cin mu nasara ba kuma duk wanda ya musu goyon baya dan ya cin mu wani nuhi in Allah ya yarda sai ya yi kunya insha Allah shine ke son ƴan ƙasa su sani to madalla Allah ya taimake mu Allah ya kiyaye mu da dukkanin sharrin waɗannan masu sharri na duniya gaba ɗaya nan cikin gida da na ƙetare amin masu kallon mu da sauraron mu anan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa ta musamman da mai girma shugaban ƙasa shugaban majalisar ceton ƙasa Brigadier General Abdurrahman Chani kamar yadda kuka ji ire-iren tambayoyin da ke yawo da kuma amsoshin da shugaban ƙasa ya bada muna fatan dukkanin waɗannan bayanan za su yi tasiri a hankulan ƴan Niger kuma waɗanda suke na riko za a yi riko da su a yi aiki da su saboda mu gudu tare mu tsira tare kuma ƙasar mu ta samu cikakken ƴanci na tabbat har abadin abada assalamu alaikum